danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. To sannan sai su nema yashi, mu ne za a aike mu je mu nema yashi. Ki diba mun yashi gashi can. Yawwa. Ga yashi din muna kiran shi ajak. Sannan kuma da yare tinti. Sannan doka mun wannan. A'a. Gurgodi. Yawwa. Yanzu kaman wannan din shine muna gyara da shi. Sannan wannan shine zamu yi wannan din muka gyara shi sai mun buga shi haka sai mu sa shi sai mun dinga giniwa. Yawwa muka ci gaba da gwada. Sannan wannan din shine muna gyarawa, mun gyara shi haka sai mun buga haka. Mun gyara shi sai mu fara dagawa kamar yadda an daga wannan din yadda iyayenmu suna yi haka ne muna kallo. Sannan mun gama sai mu doka wancan dutse